Mai gida gashi wannan abun da ka raina shi ne idan mayu sun doki zuciyar mutum ko kurwanka cikin wannan suke jefarwa. Ni Muhammad ni na faɗa ni na maganin ko kuma iska mummunan iska yana jikinka da wannan nake cire iska. Idan baka gane ba shi ake kira kaikayin gero. Kaikayin gero. Idan an daka gero an surfa gero kaikayin nan zubarwa ke. In an je an zubar in kana so kaga maye ya jefa kurwan mutum a nan ko kuma maye ya jefa zuciyar mutum a nan, idan kaga an zubar a kan bola ko a bayan gari za ka tsaya kusa da wannan wurin ka zuba idonka a kan kaikayin hatsi. In ya daɗe za ka ga ƙwari baƙaƙe akwai har mai ƙaho a ciki. Ƙwari mai ƙaho za ka gani. Idan ka gansu ka tabbatar akwai a nan. Me za ka yi kana so ka gani? Tsakiyan kaikayin geron da aka zuba za ka shashare tsakiyan wurin sosai ka tona sosai yayi kasa sosai. In yayi kasa sosai fes abin da za ka gani za ka fara ganin jini. Idan ya juma za ka ga wani ruwa kore haka. In ya juma abin da suka jefar za ka gani a ciki suke ajiyewa. Ni na faɗa. Mai gida idan sirrin ka baya yi duk abin da ka ɗauka baya yiwa kwata-kwata ka sa wannan a wuta don Allah yanzu ka yi haƙi da shi. Sai ka gwada wani fatawo za ka ga yayi. Ni da nake baka wannan na yi wa kaina na yi wa mutane. Kai ma ka yi wa kanka. Na biyu kaikayin gero wannan yana wani aiki abun mamaki ne fa. Ba za ka iya yarda ba ma kaikayin gero ne yake wannan aiki. Saboda tik-tak ne lokaci kaɗan ne zai yi ma aiki kai ma za ka yi mamaki. Saboda me yasa kaga iska suna amfani da shi. Mayu suna amfani da shi. Ka nema kashi wanda ya daɗe an jefa kan bola. Kashi wanda ya daɗe har yana tsagewa da kanshi. Ko guda ɗaya ko guda biyu ka haɗa da kaikayin gero don Allah mai gida ka daka yayi laushi. Sai ka kira sunan mutum. Abin da kake so yayi ma wani abu yanzu ko wanda kake so ya kira ka yanzu. Ka tofa don Allah ka sa wuta na baka mintuna kaɗan. Idan mai shi bai neme ka ba zai ji zuciyarsa ne zai fita saboda zuciya ake ajewa ciki. Na biyu za ka nema ususa wayansu sun ce bushiya ka fatan bushiyan za ka kona da kayoyinsa. Ka kona wannan ka haɗa guda biyu a kwalba ka zuba turare. Mai gida duk abin da ka faɗan ka shafa turare Allah zai baka rana. Amma shi ba yake da daddare sai da rana. Mai gida ka tambayi wanda ya iya. Zai iya gaya ma abin da za ka daɗe ka huta. Wanda bai iya komai ba me zai gaya ma? Saboda Allah fa. Ka ga lambobin ba? Wanda bai iya komai ba me zai faɗa ma? Karyansa. Ku daina fa irin banzan malaman nan kudaden ku don Allah. Kuna wannan man ka ɗauka ka yi ya fi maka ba wani malami kuɗinka. Wannan idan mutum ya shiga rayuwanka ko kuma yarki ba ta zama ko kuma wani ya shiga rayuwanku yana damun ku kun kasa san me za ku yi, maza ku nemi wannan kawai. Idan kun samu wannan kaikayin nan fa sai ku nema kaza na mace ku yanka. Amma in za a yanka kazan dole ne a yanka akan wannan kaikayin geron jinin ya shiga ciki. Sai ku nema irin bakin kyalle irin yadin makarantar nan baki wul sai ku saka kaikayin geron da kazan da aka yanka da kazan da jininta duka ku tona rami wuri mai sanyi ka saka ka rufe. Mai gida idan kazan ya fara rubewa za ka gabo mamaki. Wallahi sai ka jingina wa Allah ka tabbatar akwai sirri kawai dai masu shi din ne ba yawa. Insha Allah wannan yana aikin ban mamaki har yanzu. Wanda duk wanda ya ma alkawari bai cikawa. Kar ka damu ma kwata-kwata. Inda ake yanka kaza ka je wurin ka ci a baka safan kaza. Idan an saka kaza ruwan zafi akwai abin da ake zarewa cikin farcen sa har da farce a jiki. Ka nemi safan kaza da yawa ka zo ka haɗa da wannan ka kona sa gungomi ka daka. In yayi laushi ka zuba turare ka dinga shafa. Mai gida wannan idan ka haɗa da ma'aifan jaki. Ka san dabbobi ba dabban da ya kai jaki son yaro. Sai za ka ce mace mai wanda ta kasa samun haifa ko kuma duk cikin da ka samu yana bari. In kin samu ma'aifan jaki kin ƙona daidai lokacin al'adanki kin zuba a zuma kin sha. In Allah ya yarda za ki samu juna kuma kin samu za ki haifa da dan Allah. Ma'aifan jaki shi ma zan zama muku bayani a kai.
mahaifan jaki da fatan bushiya zan zo yi magana, mahaifan jaki da kan hawainiya zan zo yi bidiyo a kai. Abin ban mamaki ne gaskiya. Shaf yanzu haka baka da komai Allah ya canja ka yanda ranka yake so. Kan hawainiya da mahaifan jaki bai juma ba ma da safan miciji, kamar yadda miciji ya fita a safan Allah ya dasa mai sabon, kai ma haka zaka fita a matsala mai gida ka koma fresh. Ni na faɗa, in baka yarda ba ka neme ni, na yi wa kaina. Kai ma in ka dawo na yi ne zama babu dogon magana cikin lamarin. Ban kira ka ba, na ce in kana tantama ne. Kaikayin gero nan idan ka je ruwa jaki ya sha ruwa har ya ƙoshi,